الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنم متهللا. حيث الفتى يرتاع في ظلماته عند الفتى ثوره يرتاع يكي بكتا أنغاني شيني يرتاع دقراء يرو الرو. فلما ذهب عن إبراهيم الرو الرؤو شيني فرقيتها أنغاني تو وانا وحيثو يا يندا الفتى سولي يرتاو يكي فرقيتها في ظلماتي هي أتكن دبانسا من القبر دبانسا ندق كبري يلقاه سي سعددشي أنا لكم القرآن سي سعددشي حالا زمتو وسا سنن سنن شيني حسكي أنغاني sana haske ya kadu sana barqihi hasken walqiyassa jama'a alqur'ani yalqahu sanan haske mutahallila an gane ko mai walqiya wanda ke da walqiya shine mutahallila na'am hunalika yahnihi maqilan wa rawdatan wa min ajlihi fi dhilwatil 'izz yujtala hunalika achan yahnihi alqur'anin zai madinga masamara ba da samun maqilan maqilan shine gurin baccin kailula baccin rabin yini wa raudatan da kuma samun dausayi daga cikin dausayi gidan aljanna wa min ajlihi kuma saboda shi mana saboda alqur'anin fi birwatil izz yujtala yujtala shine hange da sunkaya sahibin alqur'ani za a dinga hangensa ana sunkayo shi a can koliyar daukaka العز شيني دوكاكا الذروة شيني قوليا قوليا دوكاكا ذا دنجا هنغو ما بوتين القرآن من أجله سبب القرآن يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا يناشد ينا رقوط على دناج شيني يناشد في إرضائه لحبيبه يران أقام سبشي غا habibansa a masoyinsa an gane a ba mu alqur'ani abinda shi qur'ani zai gamsu cewa an karrama masoyinsa yunashidu fi irda'ihi li habibihi wa ajdir bihi sublan ilayhi wassala alqur'ani shi ne ajdir bihi kai mamakin cancantarsa sublan ilayhi wassala abin roƙonsa ya zo zuwa gare shi idan ya roƙi abu to a bashi abu ma'ana duk abin da alqur'ani ya roƙa ana bashi sai kai mamakin yawaita yanda ake bai ma alqur'ani abin da ya roƙa shine wa ajdir bihi su'lan kai mamaki da shi ajdir bihi daidai yake da ma ajdara akrim bihi ma akramahu a'lim bihi ma a'lamahu asmi' bihim wa absir ma'ana ma asma'ahum wa ma absarahum sai ake kira sigatu ta'ajjub ta mamaki na'am وأجدر به إذ ليس يخلق جدة أو شيء نقول وأجدر به سؤلا إليه موصلا فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا يا أيها القاري يا كي قاري به متمسكا لا كراتو لا تمسكي دار القرآن قاري به متمسكا كما مجلا له بجرم ما وقريش في كل حال جيم كون حالي مبجلا بجرم ما an gane ko da al-ijlal da al-tabjil ba na suguda an gane to ga sakamakon ku jillallahu fi kulli halin mubajjila to hani'an mari'a walidaka alayhi ma malabisu anwarin min at-taj wal hula hani'an mari'an asali sifa ce ta abinci Allah ce fa kuluhu hani'an mari'a da abincin da yake bai da wahalarci yana da dadi bai shaƙe mutum abu kogoro sannan kuma ba a wahala ba gurin nemansa shi yake cewa hani'an mari'a an gane tunan sai amfani da wannan hali yanayi kalma ga yanayi na mai karatun alqur'ani to shi ma hani'an mari'a walidaka alaihima mahaifanka biyu suna sanye da malabisu anwari tufafi na haske minan taji na daga kan sarki shine crown walhula da kayan ado su gwalagwalai za a kawata iyayensa da kayan ado da gwalagwalai
saboda mai saboda dan sai hada ta alqurani walidaka alaihima malabisu anwarin min attaji wal hula sai ce fa ma dhannukum bin najli inda jazaihi idan iyayen nan an kirin karrama su saboda mai saboda dan sai karanta qurani an gane shi ya ja musu wannan karrama to idan sun samu karramawa saboda dan sai ya karanta alqurani to ya kake zaton nasu sakamakon ya kasance kaman shugaban kasa ne ya ce ya girmama wannan muddati da saboda zama towa sabban minister ga gari saboda shi baban minister da ya girmama shi to kaga ya kake zato matsayin minister kuma a gurin sa shi ya samu nashi ne saboda zama towa sabban minister to shi ma wannan ya samu daukaka saboda zaman towa sabban mai karatun alqur'ani to shine ce to fa dhannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi wassafwatul mala waɗancan da ya ambata ma'abota alqur'ani masu sukofi da kuma aiki da shi mutamassikan ahlullahi sune ahlullahi an gane ko sune mutanen Allah sune na Allah a cikin mutane Allah ya ce ina da nawa iyalai kaman iyalai sune ahl ahlu zaidin iyalan zaidin Allah ya ce to ma'abota alqur'ani sune ahlullahi to ulaika ahlullahi wassafwa safwa sune zababbu safwatul mala zababban an gane manya manyan mutane sune almala almala yana da ba kowane mutum da yake shiga cikin mala'u sai wanda yake da girma da gurjini a cikin community sune mala'u qulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa lahum bihaja alquran mufassila ma'abota alqurani sune ulul birri ma'abota albir kyawun ayyuka wasabri da hakuri wattuqa da tsoron Allah hulahum bi ma'ana sifatuhum shine hulahum an gane ko sifatuhum bi haja alquran mufassila da su alqurani yazo yake rabewa da haka duk bayanai na alqurani yazo ne bayanin irin wannan sifofi da suka siffanta da shi kamar siffar amana da siffar karamci da siffar gaskiya da siffar kunya duk wata kyakkyawar siffa alqur'ani ne yazo ya bayani to waɗannan sune hulahu ne su kofin su kuma su ne kayan kawar su daga sai yace alayka biha wa ishti fiha munafisan alayka biha ay bi hadhihi sifat yayin da sifat suka kasance jami kuma jami dan ba na masu hankali ba a gane sai aka mayar musu da damiri mufrad muannas ba ce alayka bihinna ba ba sai an ce alayka bihinna an gane ko kuma an ce alayka bihinnan shi ma yayi amma daga cewa alayka biha yayi na buga wai kai baka dauka ba an ce ba yayi na buga gida an ce su zo eh sai na buga an gaya ba yawa alayka biha ma ishta fiha munafisan kana mai munafasa shine rigegeniya kar ka bari wani ya wuce ka wabi'i nafsaka dunya bi anfasi halula ka sai da rayuwarka a duniya makaskanciya bi anfasiha da waɗancan masu tsada su ne anfas jam'u nafis an gane ko akwai anfus jam'u nafs nafs shi ne rai kullu nafsin za'iqatul maut ana jam'inta anfus an gane ko da nufus an gane ko an-nufus wa idan nufus zuwuja haka nan kuma an wafi anfusikum da jam'i ne na nafs na rayuwa shi ko anfas jami ne na nafis nafis abin da ke tsada wa bi nafsaka dunya bi anfasi hal ula da waɗannan su komi masu tsada madaukaka jazallahu bil khairati anna a immatan lana naqalul qur'ana azban wa salsala jazallahu allah yasa kayya bil khairati da alheruri anna a immatan ya saka mu wasu a imma shugabanni anna akan abin da suka mana da kyautatawa shine anna a immata lana naqalul qur'ana sunna qalto mana alqur'ani azban mai dadi azban siffa ce ta ruwa ruwa mai dadi shine alma'ul azb wa salsala kuma mai dadi mai bibiyan juna ma'ana wannan daga wannan wannan daga wannan wannan daga wannan har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa sha sai da wani zai karga su kwalifin sa sallan ya kuma sai
anfas jam'u nafis nafis amis ada ma'ana ka saida rayuwarka domin sayo waɗannan sufofi masu tsada kuma al'ulama daukaka sabula da zai gane karatu na fago. No.